Wazobia Record. Mix M Sarki ne. Beats Karama Records. Daina kuka amarya lokaci yayi, hakuri zaki a gidan mutum kike zauna. Aure ibada ne kin sani ba ni na faɗa ba. Ai kai ka kagi barewa, kai mutum kai aljan da damuna aka tsawa. Komai ka so aka za a yi hula akan sa kuwa. Ga amarya ta ango gidanta za ta zauna. Allah sikin cancanta, na ga kyawun halin kitin da kin makaranta. Daga sannu kin fi sauran mata, taranki ya kai taro ta angwana ga amana. Aure da daɗi yake sannadin muke numfashi, kin rike ango na ke kansa zaki kishi. Ashe akwai zafi in hannu ya ɗaukar washi, bikin ko an yi kira na ni abun zan kwana. Taron ki ya kai taro amarya kin ke ta hazo, ruwan kuɗi aka liki ni bai tuka zan furzo. Yau na ga kun yi kama hannuwan kuna ga agogo, wanda duk yayi aure ya tsallake kwanan shago wallahi. Aure yana da kima da martaba na gane, rabbana ban dama na raye sunnar manzo ba shakka. Muje gaba bi baya kun ji duka yan mata, idan biki zai daɗi idan da ku yan gata. A baya ba mu aka je ba sai su mamman shata, zamani mai juyi yanzu shi muka tadda. Hamarya ce ke, hamarya ce ke ba shakka. Anan gurin zambarki amarya ba na shakka, nuku yam sarki ɗan zawa ce ki ba shakka. Ni ɗalibi na mawaka ne da zare aka saka, da damuna aka marka masoya kun mini rana wallahi. Daina kuka amarya lokaci yayi, hakuri zaki a gidan mutum kike zauna. Aure ibada ne kin sani ba ni na faɗa ba.